Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da wannan lokacin. Mai magana shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da bayani mu akan abubuwan da suka danganci cryptocurrency da abubuwan da suka danganci forex trading a wato wannan YouTube channel namu mai suna Abdul Sa'ad. Yau ba za mu yi bayani dangane da wani analysis ko wani abun ba, sai dai in yi bayani akan wasu abubuwa guda uku ko kuma mu ce wasu abubuwa ne waɗanda maybe ko iya lissafa su waɗanda ko kuma mu ce ba za mu iya abin nan ɗinsu ba. So ina so in jawo hankalinku ne wato akan harka ta cryptocurrency, akan ya za ku tafiyar da harkar. Allah hakika na buɗe wannan wato page din ne wato na Binance, in kuna kamar yadda kuke gani a haka, kuke gani yanayin tafiyan abubuwa duba da yanayin 24 hours canjin da aka samu na wato kasuwar crypto, waɗanda a recently mun ga cewa kasuwa ta zo ta ci gaba, ta fara rising off, sai gashi kuma ta zo ta yi dipping, ta yi ƙasa, inda wasu suka dinga panicking suna selling din kayayyakin su, suna tunanin za a ƙara yin wato bearish, another bearish za ta ƙara faruwa. So abin da nake so ku sani a nan wajen shine ku kwantar da hankalinku akan wato wannan kasuwa. Ku sani cewa dukkan wani abu da yake da alkhairi za ku ga yana samun kalubale ta ko'ina da ko'ina. Waɗanda suka fi cin riba akan harkokin wato online su ne masu haƙuri. A kodayaushe idan ka fara harkar online za ku ga cewa ana buƙatar wanda ya kasance mai haƙuri ne a kodayaushe, ba mutumin da kodayaushe na hangon wani ya zama mai kuɗi ko kuma wacce ta zama mai kuɗi, ta yaya za a kai maka zama wannan mai kuɗin. So hakikanin gaskiya shine dukkanin waɗannan abubuwa za ka yi ka fara harkar cryptocurrency cikin wata 5 kaga Allah ya baka sa'a ka je ka sai wani token ɗin da zai zo ya canza rayuwarka gaba ki daya. Haka kuma za ka yi ka fara harkar cryptocurrency ka kai shekara da shekaru kana yin ta ba tare da ka samu sa'a da za ka samu wannan kuɗaɗe ba. Wannan ya samu asali ne ga yanayin dama kaddara ce wacce Allah ya riga ya yi wa kowa. Sai dai ku sani cewa ita harka ta cryptocurrency harka ce wacce za ka rinka hangen kuɗinka a kusa-kusa, ba kamar harkokin da sauran jama'u suke yi na yau da kullum a cikin wato duniya ba. Mun sani cewa cryptocurrency market ce wacce volume ɗinta ya kusa kai at least $1 trillion, wanda compared to forex market wanda according to now yake around $5 trillion. Kunga there is quite a difference between forex trading and cryptocurrency, wanda forex trading idan muka duba dadewanta an riga an yi wato an riga an bude wato wannan sana'ar ne da dadewa tun kafin ma a san menene cryptocurrency din. Cryptocurrency kar ku manta mun sani cewa a lokacin da aka fara yin cryptocurrency babban abin da aka fara yin makasudin wato crypto shine Bitcoin, wanda shi wato blockchain nashi itself shine Bitcoin, waɗanda daga bayan Bitcoin ne wasu coin din suka fara zuwa. So abin da nake so mana hankali a alganta ku anan shine, abin da nake so ku yi nazari akan shine idan har cryptocurrency bambancin su dake tsakanin forex ya kai kusan shekara 15 ko mu ce ko shekara 20, wanda forex trading muka duba initial forex trading an fara yin shi for a very long time. So amma bari mu kusa akan lokacin da ya fara haɓaka har ya zama da cewa lokacin da mutane sun fara yin trading tare da shi. Babash an fara yin forex trading a 1998, which is currently around 24 years old, compared to Bitcoin an fara yin shi a 2009. So kun ga differently about 10 years ko ya kai shekara 10. So what do you expect nan da shekara 10 idan har ka ci gaba da holding din kuɗin da zai zo ya zama ma zai iya canza rayuwanka? Hakika akwai mutanen da suke ajiye wasu coins da za ku gani for a very long time, wani zai kai 2 months, wani zai kai 2 years, wani zai kai 1 year, ku ga yana holding din wannan kuɗin. Akwai projects waɗanda za ka je kai analysis, kai researching akan su, kuma ka fahimce su, kuma yaya za ka invest a tattare da su. So abin da nake so nuna muku anan shine cryptocurrency
kasuwa ce wacce take ta kowa da kowa, ba a so a yi bakin ciki a cikin wannan kasuwar. Dukkanin wani abu da ka sani ka zo ka furzar da shi a cikin wannan kasuwa, saboda menene, ni ban isa in dakalar da kai abin da zaka iya samu ba, haka kai ma baka isa ka dakalar da mutum abin da zai iya samu ba kan harkar cryptocurrency. Abin da cryptocurrency take so a kodo shi ne gaskiya da riƙon amana da kuma jajircewa akan harkar. Ka ringa samun ilimi a koda yaushe, kana bibiyar masana, kana ƙara samun ilimi dangane da waɗannan abubuwa. Hakika na sha yin cin karo da manya-manyan trader waɗanda suke kiran kansu a matsayin waɗanda ba su iya trading ba. Dalili shine ko da yaushe ma duk wani abu da aka ce ma is involve technology, waɗanda aka yi building ɗin shi a ko da yaushe a kowace rana za ku ga ana upgrading wato wannan technology din, kowane lokaci sababbin abubuwa na zuwa. Misali za ku ga cewa ko da yaushe in ku shiga exchange za ku ga ana listing wasu coins sababbi waɗanda sukan zo da ƙaramin kuɗi, haka kuma wasu sukan zo da babban kuɗi. Haka wasu kuma ga an ce ana yin private sale ɗinsu, ko kuma wasu a zo a ce a'a ba a private sale ɗinsu, kana tura coin ɗinka ne domin ka samu wato wannan token ɗin. So suna nan da yawa. Abin da YouTube channel ina take koyarwa wato ABDUL SAAD a koda yaushe shine nakan je ne deeply research akan everything kafin in zo in posting din shi a wani YouTube channel ɗina, because I believe duk wanda yake bibiye da ni a cikin YouTube channel ina, more especially 80% of you people na san cewa kun trusting dina, kun yadda da ni, kuma duk abin da na zo na ce yau shi na bi, to yawanci za ku ga about 50% din mutanen nan sun riga sun biyo ni a wannan tsarin nan nawa. To me ya kamata in yi shine in building trust a tsakanina da ku gabaki daya. Hakika duk wanda ya fito domin ya koyar, babu abin da ake bukata shine ya sa gaskiya da sanin me ya kamata ya koyar ga jama'a wanda zai amfane su, wanda ko da mutum ya yi amfani da wannan damar taka wajen aikata alkhairi za ka samu lada. In kuma sharri ne ya riga yi wa kanshi da dama, wannan kai ilimi ka riga ka koyar. Shi yasa da za ku ga cewa a ilimin hacking ma da kanan kanshi, waɗanda muna kiran su da hackers, akwai ilimi waɗanda yake na hacking ne. Mutane akan koyar da su waɗannan ilimi saboda mene? Saboda su taimaki jama'a, sai protecting users from hackers. Wasu kuma sukan yi amfani da wannan damar domin cutar da waɗansu jama'a. So irin waɗannan abubuwan suna nan da dama da yawa, waɗanda wasu sukan yi amfani da irin waɗannan damammaki domin su gurɓatar da rayuwarsu ko kuma su tafiyar da rayuwarsu akan daidai. So abin da nake so in ƙara yi mana bayani a nan shine, idan har ka zo ka tsinci kanka mutum na farko wanda yake so ya koyi wato ilimin da ya danganci wato forex trading ko kuma ilimin da ya danganci wato cryptocurrency, so ina so ka sani akan cewa za ka yi dedicating time ɗinka. Abin da muke cewa dedicating time ɗin shine ka bawa kanka lokaci, ko da a ce bari na faɗa muku wani tsari a lokacin da nake hakika duk duniyar nan ba wanda ya kai mahaifa sanin waye mutum. So alhamdulillah mahaifiyata ta san cewa a koda yaushe ni ba ni da wurin lokaci shine na dogo ba akan waya. Akwai lokacin da lokacin ni ban taso ina kasuwanci akan kasuwa ko wani abu, sai da na fara girma, na fara neman kasuwanci inda na shiga kasuwa, na fara yin business ina kan abubuwan da suka danganci wato online tsantsa. Ko da na fara yin abubuwan business ina, na fara ne akan abun da ya danganci software, ban je kasuwa na yi aiki a ƙarƙashin wani ba. Dukkan waɗansu abubuwa na nemi ilimin ne a online, wanda kuma da na shiga kasuwa ya sa mutane suka ji sha'awa na har suka ɗauke ni zama babban ma'aikaci a tattare da su, wanda kuma a halin yanzu gashi kuma na koma ina aiki a gida, wato na zama ina yin trading forex trading, sannan ina trading cryptocurrency. Hakika na faɗa muku cewa dukkan waɗannan kasuwoyi a duk lokacin da na je wani waje, recently na shiga cikin garin Abuja inda na je na da wani wato class ana koyar da wato abin da ya danganci wato forex trading. Duk da cewa ba bangaren forex trading bane, yana kan wato bangaren binary ne, inda suke koyar da jama'a akan abubuwan strategy da abun da mutane su rinka following. The first thing da na fara gani a wannan wajen, sai na fahimci abubuwan gabaki daya, wanda da kafin a je ga wani wajen ma lokacin na riga na fahimci ina aka dusa a cikin wato bayanin nan. So haka ilimi ne yake, kada ku ce wai dole sai kun je kun biya kuɗi kun zauna akan tare da kai da wani sannan zai koya ma ilimi. Wallahi jama'a, online za ku samu duk waɗannan ilimi da ake sabo muku. So shi sa ko da yaushe idan ka ci karo da irin wannan bidiyon da nake yi maka tuni da cewa ka samu lokaci, wannan zan iya baku misali ne. Idan ya zama da cewa kai a koda yaushe aikin da kake yi, idan ka dawo gida ka zo ka kwanta da safe ka yi baccin ka kai sauransu around 4 a musallan magariba, za ka yi ka ɗau wayanka akwai network, za ka yi ka shiga YouTube ka yi searching ko sunana ko sunan wani wanda yake koyar da cryptocurrency, sai ka je ka yi research akan wani abin da ba gane ba, ka kalli video
over and over again, ka tsaya ka fahimce shi. In ka kalli, akwai lokacin da idan na tashi kallon bidiyo nakan kalle shi sau ɗaya sau biyu, wani lokacin ma nakan download ɗin shi in zan kwanta bacci nakan kalle shi. So hakan shi practice, we all know that practice makes perfect. Idan har ko da yaushe idan har kana kallon abu kana practicing din shi, wallahi one day you will become a perfect in it. Zaka zo ka fahimce shi, ka gane shi, ka sanya kuma ya zama da cewa ka zama kai ma zaka yi ka koyar da shi, zaka yi koyar da wannan abu. So waɗannan abubuwa ne masu matuƙar daɗi. A koda yaushe ka samo wa kanka time waɗanda zaka iya ka dinka koyar da wannan abu. Harkar cryptocurrency ba wai tana hani ka je ka koyi kasuwancin ka ne da kullum bane ba, hasali ma har hanya ce wacce idan ka je ka nemo ka kan zuba mata kuɗaɗe. Saboda menene? Idan Allah ya taimake ka wani lokaci ya zo ta hitin wani target ɗinka, shikenan ka fita daga talauci har abadan abidina insha Allah. Waɗanda mun sani cewa dai talauci wannan daga indillahi ne. Idan Allah ya so duk kuɗin ka zai iya talauta ka, kuma duk talaucin ka zai iya azurta ka. So dukkan waɗannan abubuwa sai ka sa su a mind, ka gane su. Amma abin da nake so a koda yaushe shine duk muddin zaka shiga harka ta cryptocurrency, ka sa trust a tattare da kai, kada ka cuci wani, haka kuma kai ka so kai ma kada ka cuci wani, haka kuma kai ma ka shiga inda wani zai cutar da kai. Shi yasa aka ce you should be wise. Idan ka riga ka shiga harkar cryptocurrency, ka zama wise, ka zama da cewa ka fahimci abin sosai kafin ka zama. Kada mutane su rinka kokarin juya ra'ayoyinka akan posting abubuwa da ba shi bane daidai, waɗanda idan ka je ka tattare tare da su ba su da waɗannan abubuwa. Hakikanin gaskiya, idan na faɗa muku irin rayuwar da nake ciki, wasu idan suka gani za su iya cewa kai ba shi bane wannan wanda muka sani dangane da wannan, ko kuma wannan wasu wani lokacin suka yi wa mutane wannan kallo irin abin da ba zai yiwu ba, wasu kuma lokacin suka yi mutane kallon abin da kuma mutum ya riga ya wuce da sanin wannan wajen. So irin waɗannan abubuwa suna nan faruwa, waɗanda abubuwa ne na wato harka na intanet, waɗanda wani za ku ga jin, wani lokacin akan ce jin mutum ya fi ganin shi, haka kuma wani lokacin za ku ga abin da yake faruwa kenan, za ku ga ana cewa jin mutum ya fi ganin shi. Wasu idan suka zo su gani physically za su yi tunanin cewa wai wannan shine ma wanda yake koyar da mu crypto din ne, ko ba shi bane ba. So if possible, shi a koda yaushe ilimi idan zaka gabatar da shi, ka faɗe shi ga jama'a. Wannan ilimin da nake ba muku ilimi ne waɗanda idan ka zo ka zauna tare da mutum zai iya biyan ka ba kudan kuɗaɗe waɗanda zaka zauna ka nuna musu. Hakika ba na ɓoye muku duk wasu abubuwa da na san cewa za su yi protecting ɗinku, kuma su kare, kuma su ba ku ƴan canjin ku kuɗin ka samu a koda yaushe. Na koya muku trading daban-daban akan cryptocurrency, waɗanda idan kuka bi YouTube channel dina, idan kuka je bangaren wato tax dina, akwai inda na sa crypto, in kuka duba daga kasashe tun daga farko za ku dinga bin abubuwa. Yau idan kana so ka koyi futures trading ne, kai tafin only futures trading a cikin wato YouTube channel dina, ka rubuta futures trading. Muddin ka rubuta, za ka duk wasu bayanai da ne akan futures trading. Haka kuma idan bangaren sport trading kake so koya, ka danna sport trading, ka rubuta sport trading, za ka ga duk wasu bayanai da ne akan sport trading. Insha Allah a nan nake son dakata, saboda na ga bayani na zai zo ya ɗan yi tsayi, so a nan zan ɗan dakata. Insha Allah next zan ƙara mana bayani. Sannan kuma ina so in yi wa mata albishir da cewa su ma harka ta cryptocurrency ba a basu a baya ba. Akwai yadda za su rinka yi suna neman na kansu ba tare da sun je suna siyan abubuwa suna saida wasu bashi waye da waye. Uwa ke ma za ki investing tare da cryptocurrency, ba ruwanki da kowa, kina gida, kina tare da wayanki, internet ɗinki da komai ya ishe ki, shine komai naki. Za ki tsaya kuma ki rinka tafiyar da al'amuranki cikin sauƙi, kuma sannan kina samun ƴan canjin ki. Hakan aure ya tashi, yau kanki abubuwan da ke ga dama. Haka kuma ke kina da aurenki, zai taimaka miki wajen mai gidanki, kuma zai taimaka miki wajen ƴaƴanki, wajen biya musu kuɗin makaranta, ko kuma wasu abubuwan na yau da kullum in mai gida ya gasa. So insha Allah anan zamu dakata da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.